To shekarar da yazo shi yayi alƙawari da ma shi zai tabbatar da an shari'a. Kamin shekarar yazo bari in baka bayanin wani abu da ya faru. Shi wannan wa'azin da kaga ana ta yi, ai ta wa'azi an caza mutane na cewa gwamnoni dole su yi shari'a. Amma abin da ya kawo shari'a gwamnoni suka yi shine ana cikin wannan rigima wata rana ta yi zafi ai mita an rasa da za a yi. Sai ba sun na Atiku ya kasa sai ba su da kira gwamnan Arewa da kanshi sai zo ce mana wannan daga shi sai ce ofsa sai mu gwamnoni goma sha tara muna wurin sai ce daga yau ba a komai shari'a. Sai wata magana cewa bai kamata in faɗe ta yanzu ba amma insha Allah wannan gaba zan faɗe ta. To wannan magana da yayi sai kure ya tashi big table ya ce you are very stupid idiot Obasanjo ya zage shi ya ce ya rance da Allah da yana kusa gare shi da zai kashe shi to abin da za a yi da ko shi ya kashe shi. Wata magana ce ta ridda tunda dai kahiri ne ta dai batanci ga addinin mu. So sai shi kure ya tashi wannan rigimar sai shi ma tashi gashi mitin an kira mitin ya ce wai shi mitin na ƙarshe kenan akan shari'a shi da kanshi ya faɗa cewa wannan mitin na kira shi ne na ƙarshe akan shari'a don haka kaza don haka babu a koman shari'a a Najeriya. Sai shi kure tashi bikite akan wannan maganar da yayi wanda nan gaba insha Allah bayan rawar shi zan faɗa don in faɗa suna kawo mishi rigima sai ya ce mashi wallahi kai ka ya zage shi idiot stupid shi ma ya rama sai ce of staff Jan Muhammad ya ce a ranka ne wannan abu ya kamata ka kira su ne a meeting kashinta dai Jan Muhammad ya ji a Obasanjo wannan dare ya tashi shi ma yana da kure wannan magana sai marigayi Araduwa gwamnan Katsina yana gwamnan Katsina lokacin in sai kure ya ce yanzu da na hita daga nan zan kaddamar shari'a Katsina a Naija kai duk abin da za ka yi ina hita nan zai kaddamar shari'a a Naija kai kaɗan ɗan iska muna yi. Sai shi Yar'adu ya ce ha ranka yadda da Obasanjo mai da zagi sai ya ce ranka yadda baka san abin da kake yi ba wannan abin wannan magana ta fita wallahi tallahi zaka rasa rayuwarka don haka ka jaye magana ga ko kuma ka san abin da kake ciki. Sai Bafara tashi ya ce mashi a ranka yadda wannan abu shegantakan nan ta wuce wuri don ka sai dare ya tashi wai shi zai je ya declare abin da mai sunan jaci Plateau wai Christian State. Sai na ce mashi nan ne kawai ne magana na ce in ka tashi kadamar da shari'ar Christianity a Plateau ka kira ni zan zo in kadamar maka da ita domin na karanta shari'ar Christianity da ake kira canon law in mutum ya sata mummunci a yanke mashi hannu amma dokar Kirista cewa ta aka kashe shi. Na ce in kai dokar Kirista a Plateau ana duk kasar jihohin musulmi ana shari'ar musulunci jihohin kiristoci ana shari'a ta litayen su ta kiristiyani ta canon law to kasar nan za ta zauna lafiya saboda haka ka zo ka yi da sauransu. Kashe ta da mitin aka ja Obasanjo saboda ya yi zafi an wace kura na barin gannan abinan bila ya wuce yana hitowa yana bayansa ya gaya ma edison shi ya buga ma director press ya tara duk yan jaridun Niger State ana zuwa da dare ina jibin network sai na ga breaking news kura declared shari'a in Niger ba doka bai yi komai kai house ba sai da ya jawabi yana da ganin shi kasa akwai duk wanda ya ga jawabin na kure ya sai wani abu ya faru bakin shi na muimui ya yi hushi yana zuciya ya ce daga yau da turanci ya kaddamar da shari'ar musulunci a Niger ana ta kafara Allahu akbar ya ce daga yau babu giya a Niger daga yau babu caca kuma gobe za a aika da doka abin wannan sati za a aika masa dokoki ta tabbatar da wannan dokar da nayi sannan sai da hoye wannan jawabin sannan ya aiko man na bashi kofi na bil din mu na hada shi da yan center for Islamic League sai suka gyagyara mashi sannan ya kai dokar bil ta kadam shari'a aka kaddamar za following day rana ta biyu sai ga Yar'adu ya kaddamar shari'a ka tsina shi ma akan wannan hoshin da yayi da yamma sai ga ɗaya rana kuma sai ga Bafara kaddamar a Sokoto daga nan sai aka ta jihohi karshenta a Kano wata rana ina zama na a Gwamnan House kawai sai wannan ya kira ni a kamin shekara wannan rabu musafin kusu Yariman da Allah ka zo yanzu nan Obasanjo kira ni da kanshi Obasanjo ta yi zahi an hana kwankwaso zuwa masallaci 2002 duk inda ya je masallacin juma'a sai ana masa kuwa a taso a ci za a bige shi sai ya shira jihohi da sun yi bauchi an yi amin ma'azu ya kowa yi sai ya koma yana sallar juma'a barikin soja a can ma barikin soja sai mutane suka tsoro tarewa can da ya zo a ta masa kuwa
mu shari'a muke so sai ka shari'a Obasanjo na sai ya samu security force da kanshi Obasanjo kira kadibo wannan kalamin da yace mitin na karshe sai ga shafi goma kwankwaso waya cewa yaje kadama shari'a Kano idan bai yi ba ba zai ci zabe ba sai kwankwaso goma ya cari Allah yanzu in taya shi a kadama shari'a Kano a abin nan muka zo 2002 ya kira taro taron da ina ganin in bai kai na Zamfara ba sai kadan aka yi taro makil Kano muka kasa shiga wurin taro karshen cikin cikin boss muka hito ta daga muka hawo sama aka kawo abin jawabi ba aji sosai ya kaddamar shari'a nayi jawabi yayi jawabi muka ci a kaddamar shari'a Kano to kaga tunda yadda aka yi ta da shekaru yazo sai shi yayi dokokin na gaskiya ya kafa hizba ya kafa duk abin da ake yi da Obasanjo zabe shekaru ya ci ni ma na dawo sai kai kara a kotu bai kai karar hizbar ta zafar ba sai kai karar hizbar Kano cewa wai hizbar nan da aka yi ta Kano haramun ce ta sa abu dokokin tsarin mulki aka yi ta shari'a shekaru na ta bin shari'a